Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Kanin labaran namu na yanzu inda za ku ji cewa shugaban ƙasar Congo ya buƙaci ficewar dakarun kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da suka yi kaka gida a ƙasar. Inda shugaban jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo ya yi kira da gaggauta janye dakarun kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a ƙasar yau kusan shekaru 25 kenan da suka gabata. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigowarku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji cewa shugaban ƙasar Congo ya buƙaci ficewar dakarun kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da suka yi kaka gida a ƙasar tasu. Inda shugaban jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo ya yi kira da a gaggauta janye dakarun kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a ƙasar yau kusan shekaru 25. Philips Tshisekedi ya shaida wa taron Majalisar Ɗinkin Duniya cewar lokaci ya yi da ƙasarsa za ta ɗauki ragamar gyaran makomarta. Ya ce zaman dakarun kiyaye zaman lafiya su kimanin 15,000 bai kawo ƙarshen matsalolin da ake samu a ƙasar da rikice-rikice suka wakatutu ba. Haka zalika bai taimaka wajen kare rayukan fararen hula ba. Inda Philips ɗin ya ƙara da cewa batun janyewar waɗannan dakaru na Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya mamaye duk wata muhawarar a Congo tsawon shekaru. Kana ya kasance abin da ke janyo tankiya a ƙasar da ke yankin tsakiyar Afirka. Inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sama da 100 ne ke gabashin ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, waɗanda ke kashe mutane tare da aikata manyan laifuka daban-daban da suka haɗa da cin zarafin bil'adama, cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. To jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga ƙasar Congo. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Sannan jama'a, muna roƙo da ku danna mana alamar like, sannan muna roƙon da ku yi mana comment domin jin daɗin shirye-shiryen namu.